Marka Zuwa, Gaskiya One TV. Abu biyar game da shugaban mulkin sojan Gabon, Janar Nguema. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana sunan Janar Brice Oligui Nguema a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a ranar Laraba bayan hamɓarar da shugaba Ali Bongo. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi nazari kan wasu batutuwa guda biyar game da shugaban mulkin sojan. Na ɗaya, Janar Ali Bongo ya fito ne daga lardin Ho-Ogoy na kudu maso gabacin ƙasar Gabon, wanda ya yi iyaka da Jamhuriyar Congo. Shi ma Ali Bongo ya fito ne daga wannan ɓangare na ƙasar Gabon. Na biyu, aikinsa na soja. A watan Oktoban 2019 ne, Janar Nguema ya maye gurbin wani ɗan uwan Ali Bongo a matsayin shugaban dakarun Jamhuriyar wato Republican Guard. Dakarun rundunar ta musamman su ne ke da alhakin tabbatar da tsaron shugaban ƙasa da iyalansa da kuma sauran ƙusoshin gwamnatin ta Gabon. Na uku, alhakin yaƙi da cin hanci. Jim kaɗan bayan ya karɓi sabon mukamin a shekara ta 2019, Janar Brice Nguema ya ƙaddamar da wani sabon shiri mai taken kowa ya wanke kansa. A ƙarshen shirin dai, babban hafsan ya rika dirar mikiya akan jami'an da ake zargi da ayyukan almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Na hudu, kadarori a Amurka. An ambaci sunan Janar Nguema a wani bincike na 2020 a ƙarƙashin wani shiri mai taken tsararren aikin ba da rahotannin laifuka da na cin hanci OCCRF, wanda rukunin wasu 'yan jarida masu binciken kwakwaf suka gudanar. An yi zargin cewa wasu iyalan gidan Bongo da tsirarin makusantansu sun sayi kadarorin ketare ne a Amurka da dukiyar da suka jibge. Iyalan gidan Bongo sun mulki ƙasar mai arzikin man fetur fiye da tsawon rabin ƙarni. Babu wani a cikin waɗanda rahoton ya ambata da ya yarda ya yi bayani lokacin da aka nemi jin ta bakinsu. Na biyar, bayani game da juyin mulki. Duk da yake Janar Nguema da kansa bai fito ya karanta wata sanarwa ba, amma yana cikin manyan hafsoshin da suka fara fitowa suka sanar da juyin mulkin. Rukunin dakarun waɗanda suka kira kansu da kwamitin riƙon ƙwarya da dawo da martabar hukumomin ƙasar ya ce zaɓen ranar Asabar 26 ga watan Agusta ba sahihi ba ne, kuma Gabon na fama da matsananciyar matsala game da kimar hukumominta da shugabanci da tattalin arziki da kuma zamantakewa. Wata hira da jaridar Le Monde ta ƙasar Faransa ranar Laraba, Janar Nguema ya ce mutane a Gabon sun fusata da gwamnati. Ya nunar da rashin lafiyar Bongo bayan wani shanyewar ɓarin jiki a shekara ta 2018, inda ya ce takarar shugaban ƙasar karo na uku ya saɓawa tsarin mulkin Gabon. Kowa yana magana akan haka, amma ba wanda yake son ɗaukan alhaki a cewarsa, amma yanzu sojoji sun yanke shawarar kawo sauyi.